Ya kai ne me yake faruwa ne a garin nan ne? Wallahi ni yanzu tunanin ma abin da zan sha ruwa da shi nake. Kike tunani? Wallahi. Kai ka san ba abun fa lissafi ne abun kawai kaɗan je kaɗan samu ko ɗan waye ta wannan layin kawai kaɗan ƙalla masara abin da yake hannun shi gaba ɗaya kawai karɓe mana shi a gane ko? To ai kawai yiwuwan kansa. To haka ne fa gayin da ya shege karami ya ga mugunta gayin da ya biyo wata layin nan ka san fa ni yanzu ya ba zuciya kawai yanzu duk wannan na digi ka gane ko? Gaskiya ne ka san ni ban san imani ba ban san a ina yake ba kuma ba za na san shi ba ka gane ko? Ɗayan baka wani labari ka san da mun fara wannan abun wai kyama yake da suna da wani yaro aka ji zuwa a karɓe shi dukkan wanda ce wani gaye can je karɓo mana abin da yake hannunsa an gama uga in bai baya baka bai kasa a kawai ne batu ai kawo abin da yake hannunka kai ni wannan yaro ni zaka gani ma au kenan ba za ka ba bayan mika kasa a ka ko ka san ni wane ne balle ma yaron nan ka san wane ne jagwa a wannan area da alama ba ka biyo layin nan yanzu yayi mu raba ka da abin da yake hannunka mu mika kasa a ka kawo kaga kai malam ka san me yake faruwa ka kyale ni kawai in aika shi waye jikinka kawai ka dan jiro ka dan bashi kawai kawai a wuce layin ne wannan yaron ni zai gani ma a hanya ce wai na bai abin da yake hannu a ba za ka bayar ba kenan a ba za ka bayar ba kenan ba za ka bayar ba kenan ka bani ba kenan abin da yake ba za ka bani ba kenan he mika kasa aje kai yaro bece kai kuma dama kai ne shugaban wallahi da ba ruwa na yake zaga har da wani zaro wallahi babana malami shege dan daban unguwa ta kare masa